I'm rolling. Action. Action. Zai shigo. Zai shigo. Yanzu ka dan yara mai wani dan zance. Obi. Ni magana cewa kuna da cable. Action. Ah, bako. Sai tsugunnan naka. Obi to. Wai ya director bana cikin da meeting din. Ya haka? Mr. Tutu. Gashi nan. Yayi. Abu wannan shi kenan kai. Bari shiga can wajen. Ashe mugun nan da ranka ya dade. Idan da light ya juyo aboki na dan shigowa sai. Yadda light din nan ya juyo. Kuma haukacin kyau. A wannan shot. Come on. Kagani. Aka ce ba da inda kar mu je da inda amma da wannan wanne ne a farko Wancan ne a farko. wannan ke ma office to mu tafi da me suke masa in suka tafi da ke da wannan wani bakin nan ba a gani su Yawa cikin kula da ya gani da. har office kana dan waiwayensa ba Allah shi kudan yi bai kaɗan dan ba yawwa yayi action ina abun nan ina ras action ras fito kai ma to haka ne. Come two shot one. senior and wanda 2 shot 1 and Obi sakan ka inuwa. Daga maganan ka sai ka. Rolling. Action. Sorry. Action. Subhanallah. Bari mu lafiya. Aikin da ka gama a wannan lokacin kai ma ka san ba tafiya wato kai ne ka je ka haɗa kai da wannan Don saki. Showman silent. to ni da nake nan kuma me ya haɗa ni da silent Yayi ciyaman yayi. To yanzu da bai kawai zaka danyo mana. action sa Action. Silent. barka ne
wallahi mota ne ta dan tsaya mun ina cikin tafiya. Ina ga dai kaman ba ta Obi, Obi, 50. Na gode. Je ka tare baka. ai na fi so ka saka ta. Me kwaf din nan kaga duk abin da irin da amin dariya. Ka gan shi nan. Me kwaf ya mai da wallet. To jama'a assalamu alaikum. Ga mu nan dai har yanzu dai muna aikin gidan yawa. Wallahi. Ina zuciyan fim yake. Ga zuciyan fim nan. Gidan yawa ba. Ga kuma Malam Haruna nan. Ƙoroban nan. Ga shugaba nan. Ga Malam Haruna nan. Ga Muhammad Shoman ko ba? Wai baya son sunan shi da Haruna Sanabe. Amma na kiran shi da sau. Abun da wuce laɗi haska wanda ba. Oya ma kasa magana. Yawa samun nura obi dan makar da lafin gaba. Kai ba zai kai ba. Ba zai kai ba fa. Kana son ba haska gani. Wallahi ganin sai haska. Haka ne lafin. Wallahi kai banza ne. To har yanzu dai muna gidan yawa dai.